bata ko bi ba wani mashi kan dabi'a ce ta biyo shi yake jin ruwi asalin shi in an zo to dole a bi shi kyakkyawa ne a halinta ga ado sannan ga ta fita zuciyar safari a cikin ta bata ta ko bisa a cikin ta ga isar aikin an dauka mun yi shaida kuma mun bi yarda da amincewarka annabi kai mana mi ta ganin ka ya rasulullahi wadata wadatar ta mu ba da komai yau ba imamu mu da soyayyarka a san mu jin mu ya gamku ne akan samu zuciyar da ta sauka mu daura in ta kauce kuma mu gyara daga taji ya banga ta sara ta ji soya ci karanta na nura by Commander Records.